Maja ne? Maja ne? Haba malam, ku riƙa haƙuri don Allah, wato duk irin karatun da malamai ke yi a game da haƙuri ba ku sauraro. Haba da Allah, ku riƙa haƙuri don Allah, haba da Allah. Yanzu ka yi haƙuri tun da ya tafi, maganan nan dai ta wuce ta ƙare kawai. Oke, magana daga ya gane ya hamma zai kira da suna Maja. To Maja duk ba ita ta kashe ƙasar ba. Da wancan tsohon ɗan can garin, ai da ya kaga ce ai Maja, ku malamai kuka ba mu damun mi Maja ai. Ko muka yi Maja ya jefa mu cikin wani hali. Gashi yanzu kun mana tallan musulun.